Bakon al'amari, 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 bakon al'amari. Bakon al'amari, bakon al'amari, bakon al'amari. Bakon al'amari, bakon al'amari, bakon al'amari. Ba mu da isasshen lokaci. Sannan kiran ku a nan gurin. Hanzarta domin farauta abin kalace ba shi ne zai kwatar da mu ba, amma harnantawa domin farauta abin da yake neman farautar mu to shi ne makasudin kiran ku wannan guri. Shi zaki shi yake da ƙarfi da isa da mallaka da iko ya sake duk wani abu da yake a tsakiyar daji. Ina so ku fahimce ni, an yanka ta tashi, ina san duk yadda za a yi maganin mutanen nan. Su biyar ne, lallai a yi maganin su, kamar yadda aka saba, wa ɗaura akan haka. Ina ne, yaushe ne, kuma wani lokaci. Bakon al'amari, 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 bakon al'amari. Bakon al'amari.
bakon al'amari, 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 bakon al'amari. Bakon al'amari mai sa ai nazari. Na ga wata yarinya ta aboki ko Allah zai sa tana da ruwan da za ta yi mata mu je mu tambaye ta. Allah ku je mu tambaye mu. To gona ta. Ha bai Allah. Allah ce maka wani zaki da ruwa. Ko da a ce ruwan kwata ne. Wallahi ishi ruwa muke ji matafiya ne kan hanya ne. Dan Allah ki ce mu. Ni gidan mu ba ka. Ni gidan mu ba ka. Ba irin ruwan da ba za mu iya sha ba a wannan lokaci kowane ruwa ne su amma ne Allah ki ce ko ruwan kwata ne ko ruwan kwata ne za mu a kaka ka faɗa sai ruwan kwata ko ruwan ko ruwan kwata ne za mu iya sha kwata kuma mana ki san yanayin da muke ciki ki taimaka mana wallahi muna cikin wani hali azababbe muna cikin wata azababbiyar rayuwa wallahi mun gode inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ana cikin wani irin hali a rayuwar ko mana to Action! Kai, baiwa Allah mun gode Allah ya saka da alheri. Baiwa Allah mun gode Allah ya saka da alheri. Ni so ne gidan Allah idan da nake. Suna na Hasina. Amma da Allah nan ne gidan ku? Nan ne gidan na ganki ne kyakkyawan son kuma kina da yasa. Amma kucin burge na ce. Na gode. Ni ne da godiya. Abokina. Dora. Bakon al'amari mai sa ai nazari don a kauce jarari
a ci gari. Wani bai ɗar wani ko arziki da rauni, sai dai tazarar imani Allah ke magani. To rayuwa kenan ga dai misalin nan, da ganin jarabtan nan sai biya alkhairin nan. Bakon al'amari, bakon al'amari, bakon al'amari, bakon al'amari. Karatun bebe mai hankali kan gane karatun kurma. San maso wani ƙoshin wahala kan jawo, haka kin masoyi da na sani ke jawo. Ku daina ta'addanci, ku daina cin amana, za ku yi da na sani. Me ya muku haka, kuka yi masa duka, kuka sashi a zannini. Matukar baka kyautata ba, to malam karka cutar. Rayuwa tana da kuna, wasu kan bi cikin lumana, kuma za su rike amana, wasu ko su ci. Salman, jiya ka gaya min akwai wata magana da kake son ka faɗa min? Ba ma shawara muke so in baki akan ya kamata a cikin yin aure. Zan yi aure. Wani saurayin yaro nake so. Yaya sunansa kuma ina yake? Sunan shi Mashko, yaro kyakkyawa, mai daɗaɗɗen kalamai. Gaskiya ya kamata a ce ki rage wannan tunanin da ke. Ko da komai nawa zai ƙare, sai na mallake shi. Kina da hawan jini. Burina na mai shankuri ya auri ɗan ƙanwata Gadiba. Ana ayi nufi na Allah ne. Hajiya, Gadiba fa ƙanwata ce kusan ta uku. Ke saboda ki samu ki tsira da rayuwarki, ki bi umarnin da na baki. Kuma san abinka da idan mutum ya sa abu a rai. Ki rage tunani. To wannan umarni ne nake baka, ba wai shawara ba. Za mu tafi za ka durƙusa har ƙasa ka bata haƙuri. Idan kuma ka ƙi, ka nemi wata mahaifiyar. Ni ba mahaifiyarka ba ce, kuma ba ni ba kai har abada. To ai shi kenan. Ni burina shine tsakanin wanda zan aura dole ya kasance ba wata magana tsakaninsa da mace mai rai ko mara rai. Ta yaya zaki iya samun wanda zaki aura mai irin wannan halin? Idan har ban samu mai irin wannan halayen ba, to gaskiya sai je na mutu. Domin ni babban ciwo na shine makahon kishi a gefe guda turkar tattar tarin tilin tunanin masu kallo guri guda aka yi ta hanyar gano wata budurwa mai tsananin makahon kishi idanta ya rufe kokon zuciyarta ya kulle ba ta kallon kowa sakamakon makahon kishi. Hakan da gan miki Allah ya sa karki zama ita domin samarinta 18 kuma kowanne in yazo sai ta kore shi. Har gidan ƙawayen nawa ma sai ka biyo ni? Gaskiya Maisha, kin ce rayuwa ta ranar. Da ganin ka kai mutumin kirki ne, irin mazan da ake yayi. Kai samun ku shine yake da wahala. Ka durƙusa ka bata haƙuri, kar ka sake ka bar gurin nan har sai ka sa ta murmushi. Dan Allah ki haƙuri.
sannan kuma ina so dan Allah ki murmushi. Malam dakata. Kuma saurara ka ji. Zan yi murmushi kamar yadda ka bukata. Amma ina so na kafa maka wani sharaɗa. Ba na son ganin ka da mace. Ko da kuwa mahaifiyarka ce. Idan kuma ka ƙi, maganar mahaifiyarka ta tasiri a kanka. Lalle ku makawon kishi. Suna na Gadiba, mai makahon kishi. Ni kuma ina da makahon su. Idan na ƙara ganin ki da wannan, sai na kashe ki. Sai na kashe ki, wallahi sai na kashe ki. Ke saurara ki. Haba Gadiba. Ki saka sunayenki a cikin jerin wanda zan hallakar. Kuma kai ma sai na hallaka ka. Rubuta labari, tsarawa da taimakawa mai bada umarni Muhammad Muhammad a soke lefe. Shiryawa Suleiman Musa Mayere. Daukar nauyin shirin Ashir Usha Sheka. DOP Sadiq Tagi. Tacewa da jerawa fitaccen edita wato B Imam Zayon editor. Ba da umarnin shirin Yusuf A Sheka. Ku duba YouTube a soke lefe TV. Ku yi subscribing, ku danna kararrawa don kallon wannan ƙayataccen shiri. Makahon kishi.